Jami'in ɗan sanda ne wannan da kuke kallo, wanda dalilin abin da ya aikata ya mai sanadiyya zuwa ƙasar Saudiyya tare da tarin alkhairai da dama da ya samu. Wannan ɗan sanda ne da kuke kallo sunansa Nura Maude, wanda yake da matsayin constable a cikin aikin rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, wanda ya kasance ɗaya daga cikin jami'an tsaron da aka tura filin da wato hajj camp domin kula da maniyyata da suke yunkurin tashi zuwa ƙasar Saudiyya domin gudanar da ibada. Wanda a wannan bakin aikin nasa ne a jihar Katsina ya tsinci wasu kuɗaɗe wanda dalolin Amerika ne masu tarin yawa. Bayan kuma da ya tsinci wannan kuɗi ne nan take sai ya fara tunanin yaya za a yi a samu wannan wanda ya yarda waɗannan daloli kuma a mayar masa da kuɗinsa. Kamar yadda ya bayyana da bakinsa, ya bayyana cewa zuwa biyu yayi yana ɗaliban domin samun wanda ya yarda wannan kuɗin a mayar masa da kuɗinsa. Na ɗauki wannan kuɗi cikin ambulan na fito na duba na lissafa na ga yadda suke na koma na nemi hukuma alhazai don kusan sai da muka je airport sau biyu neman ta ba ta nan muka dawo kam ashe tana cikin mata zaune har ta haƙura sai Allah ya sa muka same ta aka ce mata to mi ta yadda ta faɗi aka ce mata ga su ta ce a'a ita ba ta yadda ba saboda an ce kuɗi ne na Najeriya masu yawa kuma har a nuna ɗan sanda a ce shi ya tsince su ya maido mata dukiya kwa ta ce ito ta yadda da wannan magane amma me za ta bani. Wanda daga ƙarshe suka samu wanda ya yarda wannan kuɗin wacce mace ce, wato Hajiya Hadiza Usman wacce ta yarda wannan guzuri nata a ƙoƙarinta na tashi zuwa ƙasar Saudiyya, inda suka same ta zaune cikin jama'a har ma ta haƙura da wannan kuɗi domin kuwa ta duba ba ta same su ba. Bayan an yi mata bayani ne aka gaya mata kuma ga wanda ya tsinci kuɗin ta karɓi kuɗinta, sai ta tambaye shi me yake so ta bashi a ciki, wanda ya bayyana cewar babu abin da yake so face addu'a shi ma ya samu zuwa wannan ƙasa mai tsarki. Bari ku ji abin da ya bayyana da bakinsa lokacin da ta tambaye shi. Na ce mata ni ba na son komi kawai dai idan ta je Saudiya taiman addu'a ni ma Allah ya kira ni. Da cikin hukuncin Ubangiji kuma Allah ya anshi addu'ata da na sauran al'umma. Kafin ya tsinci wannan kuɗi dai da ya fito daga gida zuwa bakin aiki, ya bayyana cewar bai fito da ko anini ba domin ko naira 500 babu a jikinsa. Dan abin da yake aljihunsa shine ya sa mai a cikin mashin ɗinsa ya ƙarasa gurin aiki. Kazalika Nura ya bayyana dalilin da ya sa bayan ya tsinci wannan kuɗin duk da cewar ba shi da kuɗi, bai taɓa ko fucika daga ciki ba kuma bai ɓuya ya riƙe waɗannan kuɗaɗe ba. Tsoron Allah da tabbatin cewa idan talaka Allah ya halicce ni wannan kuɗi ba za su man arziki ba. Haka kuma idan mai arziki Allah ya halicce ni dan na mai da wa'annan kuɗi Allah ba zai hana mana arziki ba. Ba zan manta ba a lokacin ban da 200 tawa a aljihuna ko account ko kuma wani wuri na ajiya, saboda da 500 na yini aikin kwana ne nake dama zan fito mahaifiyata ta ce zan tafi ban musu komi ba na fiddo kuɗin na ce kin ga abin da ke aljihuna amma ɗauki sai ki bani sukan sai ta ɗauki 200 ta bani 300 ta ce ga wannan ta gode taiman addu'a sannan ta ƙara faɗi man kowane hali nake in ji tsoron Allah wannan hudu bai ita ce wadda mahaifiyata ke yi man a koda yaushe. Mahaifina kafin ya rasu yana farkon fara aikin ɗan sanda shi kanshi yana gargaɗi na da mai yi man hudu ba da wa'azi da yi man addu'a kan Allah ya tsare ni daga haram ko cutar da ɗan adam. Bayan faruwar duka wannan ne aka samu wani bawan Allah bayan ya ji abin da ya faru ɗaya bayan ɗaya ya nemi Nura tare da biya masa kujerar Saudiyya kyauta ba tare da ya bayyana kansa ko shi wane ne ba wanda ya biya masa wannan kuɗin Saudiyya. Kazalika bayan wannan rundunar 'yan sanda ta Najeriya reshen jihar Katsina ta karrama Nura da wannan al'amari da ya aikata na bajinta, wanda ba kowa ne zai iya aikata wannan al'amarin ba iya ma jami'in ɗan sanda ba, hatta al'umma ba kowa ne a cikin al'umma za su iya aikata irin wannan al'amari ba. Bisa wannan dalili ya samu addu'ar al'umma daban-daban wanda suke yabawa tare da jinjina masa bisa wannan abin alkhairi da ya aikata.